ba. Wannan ai masifa ne. Haram ma ba. Ni kawai yau ya dawo gidan nan. Kuɗin cefane na jiya ma ni gare ya bani in huta. Kai ko yaushe kana gurin siyasa? Me siyasan nan ta tsina na mana ne? Basu san da zaman mu ba. Kawai ya zo ya bani kuɗi na. Ya bani kuɗin cefane. Salamu alaikum. Amma alaikum. Ta jiboga. Ni da ma da kai nake. Kai nake zaman jira ne gida. Ni wannan abin ya ishe ni. Bani. Me? Dan kamun. Me? Kuɗin cefane na jiya da na ara maka. A yau din nawa ne? Wallahi sai ka bani mai gida. Nawa ne? 200 ne. 200? Kawai. Mai gida? Kai na ka sai. Giya nera. Mai gida? Na'am. Zo ka zama, zo ka ci. Ya Allah wahiru. Yawwa. Mai gida? To ba wannan ba. Mai gida ban san ka da sata ba. Dama ba. Alhamdulillah ba hali na bane. Mai gida Ko da zata. Ka samu wannan kuɗin mu da akan naira 20 nan. Sai mu hau dambe da kai mai gida. Ina ka samu wannan kuɗi. Sata ni da ba a daure nake ba ina zan iya sata. Lagos kuma ban taba zuwa ba kin zo wannan zama barawo ba. Ba ina ka samu wannan kuɗi. Yawwa. Sirrin wannan kuɗin kike so? Mai gida? Mai gida? Na'am. Wannan fa dala ce fa irin nawa ce. Shine dalar Amurka. Wannan in aka canja ta maƙudan kuɗaɗe za a samu. Mai gida. Sabida haka yanzu maganar ta baba ta kare. Maganar ɗaki zan sauya miki kayan ɗaki zan miki sabon ɗinki. To dakata mai gida in tambaye ka mana. Ya kamata in san inda sirrin yake. Sirrin? Honorable Alhaji Sani Alhaji. Jajirtacce tsayayye wanda ya fito don ya taimaki al'umma shi ba takara yake ba kuma amma yana taimakon al'umma babu dare ba rana uban marayu uban gajeru. Waye kuwa shi wannan? Wannan Honorable Alhaji Sani Alhaji Kabun Fulani. Gwaram local gamma. Okay. Ko shi ne wanda ake cewa Atiku? PDP ko? Kin na baki dala na. Me gida shi ba? Ai kina cewa Atiku kika ci dala. Wallahi ke ma na baki. Kika wannan na ne. Na bar miki. Yasa nake son ka me gida. Ka je kai ta zuwa gurin su kaji. Me gida. To zauna in baki labari. Ai su za mu zama. Wannan Honorable Alhaji Sani Alhaji. Mutum ne jajirtacce tsayayye wanda yake kira ga talakawa a fito a zaɓi cancanta shi ne Alhaji Atiku Abubakar Tirakin Adamawa. Alhaji Sani Alhaji ya yi kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Cancantar Najeriya da mafitan Najeriya a cikin wannan halin da tsofi suke so su jefa mu kuma suka jefa mu. Alaƙa Atiku Abubakar. Wallahi. Kuma tun da kika ma. Ni ma ina da dokata. Tunda Allah Ubangiji ya sa lokaci yayi da za mu fita daga cikin bakin ciki da takaici mu koshi mu yi abin da muke so mun gaji da yin wannan gida. Wallahi tun ranar da na sake ji an ce ka je ka wani wallahi ba wannan Atiku ba ka zaɓi PDP ba wallahi ne gida ranar sai ka sake ni. A yakin sake ni dai. Wallahi ka sake ni. Ai yanzu ni da ke miki karaba. Ai yasa aka ce a yi haƙuri a rayuwa. To albishirinka. Shagamu. Ni ma ko ba zan zauna ba zan shiga lungu da sakuna makota. Nuna musu irin abun arziki da taimako da yake yi mana. Dama an sani. Yau wata da kowa ya san shi. Shi ne wanda jiya muka ji hirarsa ya sa ana tallan Atiku a gidan rediyo. In Allah ya yarda ƙarshen wahalar mu ta yanke. Insha Allah. Yanzu a je a samun ruwan wanka. Yanzu. A samun ruwan wanka. Wallahi dan zan koma. Yana nan labar da ke yazo. Dan dauke ki. Ai ina gaya maka har irin abin nan wanda ake kunna wannan za a hura wuta. Me lantarki. Je ki ciki ne je ki. To na mun ruwan wanka. Yawa. In ka je ma mai gida. Ka dinga yin sati kar ka dinga dawowa da. Sati. To wa zai rike mun nan ne sati. Je ne je ki. Je da wata. Ai shi ma yana kula da gidan ba don kula da gida da yake ba shi ma yana yanzu ba ya taimakon mu. Ai Alhaji Sani Alhaji da ɗan takara ne a gwaram da ya ga ruwan ƙuri'a amma yanzu Atiku zai ga ruwan ƙuri'a dan wadan bawan Allah ya yarda da kike din nan a ziyayenki
wannan bawan Allah za a ce Atiku ya ci mulkin nan ya ebe mu muka yi Abuja kun duba kenan wallahi kin murmure yanzu ga kinan sunan wata kanwar ruwa yawa ga nan zuwa